gidan kauye na ɗinki kalla ne da kyau kalla ne. Kagan karkashe ni makaho ina gani daga dukiya. 3,000 da zan baka amma sai Allah sa na dawo daga Sambisa. Zakkar da ku Allah in yayi ku kira mu shehu. Ka isa ku ce sai kun je Sambisa? Sambisa waye sani ku zai zo da rai ko babu? Wai a Sambisa. Na? Sambisa. Ya? Sambisa. Allah ya ma. O Sambisa can? Babu damu. Mijinki zai tafi Sambisa domin neman auren daso dun makaho. Mijina zai je Sambisa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ladies and gentlemen, ina yi wa kowa fatan alkhairi. Ni ce Bilkisu Muhammad Ali wa kuta ku sani a cikin kayataccen shirin na dasiyar makaho wato ma'ana da su. Ku ci gaba da bibiyar mu a YouTube channel namu Adam A Bangis. A kowane sati ranar Monday zamu na sake muku sabon shirin mu ci gaban dasiyar makaho. Sai ku danna subscribing, ku danna alamar sanarwa a nan kararrawa.